zaka ci matarka akan doguwar kujera ko kuma akan 3-seater, akan 2-seater, akan 1-seater duka dai. Ke kuma mace yayin da mijinki yazo zai ci ki akan 3-seater, zaki kwanta mai ne, ki bubbuɗe ƙafafunki, ku gama wasanninku na tada sha'awa, ku gama shan baki, ku gama shan nonuwa, ku gama mammatsa ma juna sha'awa, sannan sai ki kwanta. In kika kwanta a rigingine wannan zaki, saboda yana da daɗi matuƙa, zaki ɗaga ƙafarki ɗaya ki ɗora ta akan saman kujera, ɗayar kuma da take ƙasa sai ki buɗe ta sosai, shi kuma sai ya zo ya zira ta ta ƙasanki ya hau ta samanki kenan. Yana yi ki ɗaga ƙafan nan sosai, a lokacin shi kuma idan ya shiga, ke riga kin buɗe, zai ji ya shiga jikinki sosai, zai ji ya taɓo majiyar daɗinki, ya riga ya zira miki gindin shi can ciki kenan. Ke kuma sai ki ƙara buɗe mai ƙafafunki sosai ya hau samanki, yana yi kina ƙara taimaka mai da gwatso, idan yayi sai ki ɗaga mararki sai ki haɗa da tashi, yana yi kina ƙara taimakawa, kina ɗago ɗuwawunki, kina ɗago mararki, kina ƙara haɗawa da shi, kina ƙara yi, kina ƙara yi, kuna ƙara haɗewa juna. Idan kuna wannan sai ki lallaɓa ki samu ki haɗa bakinki da nashi, ku ƙara manne ma juna, ya zama da ƙafarki fa tana saman kujera kenan. Kin riga kin bubbuɗe, kin saki jikinki ɗaya, kin tabbatar kuma kin sa a ranki wannan fa ibada kike yi. A hakan yana yi kina ƙara manne shi, kina ƙara ƙanƙame shi, kina mai kukan shagwaɓa, kina mai kukan daɗi, kina ƙara kashe murya, kina mai shagwaɓa, ba wai kawai ya zo ya hau ki diraras wai ke ga ki babban mace baki wani shagwaɓa, baki wani ihu, baki wani komai ba, ko da baki jin daɗi ya zamana kina ɗan mai shagwaɓa, kina ɗan mai raki. Wannan babu abin da zai tuna mai illa first night ɗinku, watan daren farkon ku. Idan har kina shagwaɓa kina